Salam alaikum. Ami alaikum salam. Malam me sunanka da kuma wace local government kake? Sunana Baba Le Lawan. Dan karamar hukumar ita da local government Bauchi State. To kana da sana'a sai ka fada mana sana'ar ka kuma wannan bayani kake so ka yi wa gwamnati akan sana'ar ka. To alhamdulillah ni dai har ga Allah manomi ne na kai kuma shekara 30 ina yin noman nan. To a yanayin yadda muka tsinci kanmu a yanayin rayuwa ta yanzu kamar yadda muke noma da mukan yi noma mukan siyan taki 700 har kasa da 700 kuma hakan ma mukan ci riba. To yanzu muna tarwar kafa an samu sanjin gwamnati muna noma kuma daga baya abu sai ya zama kwalwar daka. Menene ne sanje baka zama kwalwar daka? Yanzu mukan siyan taki na ga kai 20,000 da wani abu. Idan muka siya za mu je mu sa a gona za su sai abun namu da tsada amma kuma sai tsadar kuma sai ta koma gun masu takin. Mun gagara gane kuma yaya ake ciki. Ba kuma wani talabi da ake za su ta damu mu ana mana talabi ana mana talabi kuma mu ba iso mu gun manoma. Mu za mu zo muna shan wahala a gona. Muna yi da karfin mu muna yi da kadarar mu kuma ba a taimakon mu ko ba mu san me dalili ba. Idan lokacin zabe ya zo za a zo a lallame mu da Allah mu zaba mu zaba mu zaba idan muka zaba zamu ga canji zamu ga canji to mu rasa yaushe zamu ga canji. To yanzu kai a wani ga wani abu kake so wanda zai samu takara ya ji da kake so ya yi muku irin taimakon da kake so. To alhamdulillah ni dai abin da nake so ga dan takara kowaye daga kan shugaban kasa zuwa sanata zuwa reps zuwa dan majalisar jaha da hauransu. Ni shawara da zan ba su a nan shine duk lokacin da aka zo neman zabe to ya kasance an yi magana ta kirki wanda za a taimaki mutane. Kamar noman nan kusan yanzu ba wani abin da talaka in ya samu jari zai yi shi ya samu arziki wanda ya wuce noma da kiwo. To muna ta fama sai su zo su ta ce mana ku zo ku zabe mu idan kuka zabe mu za mu taimake ku. Kuma daga mun zabe su sai ya kasance kuma sun kisa taimake ba musan kuma me dalili ba. To ina ba wa wannan wanda suka samu tikitin na takara da kowace jam'iyya su taimake mu kowaye a cikinsu in Allah ya bashi ya kai ga nasara ya taimaka mana ko ba za su ba mu takin nan kyauta ba to ya kasance su rika dan mana wani percentage suna tallafa mana. To in Allah da za mu ji daɗi za kuma mu ji sassauci. To Allah ya shige mana gaba. Amin. Mun gode. Yawwa Allah.